Assalamu alaikum, barkanku dai da warhaka da kuma soyan mu. Kun ga wannan shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa wato Tijjani Babangida tare da Maryam Waziri, shahararriyar wasan Hausa wato Maryam Waziri wadda take cikin labari na a kwanakin baya, tare da ɗansu mai kama da babansa wato Ahmed Tijjani. Ya shahara wanda ya shahara wasan ƙwallon ƙafa na duniya, tsohon ɗan wasa kenan na Najeriya baki ɗaya. Yana ma kowa da kowa fatan alkhairi, ga suna cikin farin ciki tare da mai ɗakinsa da iyalinsa, uwar gidansa, matarsa, uwar ɗansa Maryam Waziri wacce aka fi sani da Laila a shirin labari na Malam Aminu Saira.